Fatimiyya Alawiyya TV. Ka danna subscribe don samun sababbin shirye-shirye. Mun gode. Ya kayan aikin Yesu ɗan Maryam aikin ku muka saurara daga duniya. Ku ne gaskiya, gaskiya ka rike sarkin gida, ka bi Qur'ani ka biyan gida. Cewa Abdul Jabbar Nasiru jarumin namiji kai bi daya. Gaskiya ka rike sarkin gida, ka bi Qur'ani ka biyan gida. Cewa Abdul Jabbar Nasiru jarumin namiji kai bi daya. Ya Allah kai nai kira yunkurin tafiya tun safiya. Rabbi salli salatan kamila ala nabi Ahmad fil anbiya. Alihi garga gasa da su Ali da Zara su biya. Wanda suna rage tun duniya gobe za ta zame mun kariya. Gaskiya ka rike sarkin gida, ka bi Qur'ani ka biyan gida. Cewa Abdul Jabbar Nasiru jarumin namiji kai bi daya. Kana wasu man dan fudiyo kuma na ayatullah na yi zo. Sayyidi Ahmad Tijani ya ji Ali Gawati na karato. Da amiran jaishi da kaulahi mai yaban Ahmad ni ku na zo. Mazlumin zaman zakzaki Abu Muhammad ai mai kariya. Gaskiya ka rike sarkin gida, ka bi Qur'ani ka biyan gida. Cewa Abdul Jabbar Nasiru jarumin namiji kai bi daya. Da Muhammad Tore Mujahidu mai isar da kira'in an kira. Shi Yakubu yaya Katsina kaci na amma lam'in na kira. Shi zan magana sarkin gida tun da ni fasiga ta sai fura. Hasha ba na zuba ta a burkutu tun da ta da tsimi sai tsamiya. Gaskiya ka rike sarkin gida, ka bi Qur'ani ka biyan gida. Cewa Abdul Jabbar Nasiru jarumin namiji kai bi daya. Gaba dai sarkin gida mai tawakkal mai karfin hali. Wanda doya ya maka gwari yayi a kiyasu sunai mai salsali. Mai nufin abuga in ya shigo take za a cire mai kwalkwali. Gaba dai dan Fatima kai ka zame wa sharifai kariya. Gaskiya ka rike sarkin gida, ka bi Qur'ani ka biyan gida. Cewa Abdul Jabbar Nasiru jarumin namiji kai bi daya. Wasu sun yi mutu ka kira zama suka kasa zuwa sun sha kasa. Da a ce sun zo an dan gwada keyar wani da ta daukasa. Hadirin hujja ya gangamo baya kyala ciyayi ko bisa. Za su sha su ci wanka kuma ayi yau ayi gobe gaskiya. Gaskiya ka rike sarkin gida, ka bi Qur'ani ka biyan gida. Cewa Abdul Jabbar Nasiru jarumin namiji kai bi daya. Tausayin ku muke 'ya'yan burai tun da wanga kira sai dan gida. Dan Aliyu da Saida Fatima sai yake magana ya san gida. Masu kin shirafa sai dan gidan Banu Umayya la'antar can gida. Shajara mal'una Muawiya dan Abi Safiya shaggun diya. Gaskiya ka rike sarkin gida, ka bi Qur'ani ka biyan gida. Cewa Abdul Jabbar Nasiru jarumin namiji kai bi daya. Su take rigima da Muhammadu dan Aminatu ya katai su sun kashe Ali sun kashe Fatima Alhassan ko guba kan mai tai. Kar ku ce buge ne kwai tarihi ni uzair karantawa na yi. Wanda du ya bi manyan maluma adalai da dadai san gaskiya. Gaskiya ka rike sarkin gida, ka bi Qur'ani ka biyan gida. Cewa Abdul Jabbar Nasiru jarumin namiji kai bi daya. Rabbi ya aiko dan Amina ya isar mana sako shi kuma. Balligu anni law ayatan in ji annaba ga nauyi kuma. Tare kun fi kuma tsakalaini ma du hakan take jaye tankiya. Man kuntu maulahu hadha
sai ka ce ta suka ko taskira kun muƙabala rigima da su da jami'ar bani saudu ɗaya. Gaskiya ka rike sarkin gida, ka bi Qur'ani ka bi 'yan gida. Shewa Abdul Jabbar Nasiru jarumin namiji kaifi ɗaya. Malami ya zuba a guje zuwa fada ya yi ta ziga aikun gani har da wani cikin yan kai ziga mai ido ƙasa mai raunin gani mai kaho ya biye mutu kwam ɗaya shak ya yi masa yau sai dai wani yaushe mai yar mando da karuwai za ya ja da kiran kaifi ɗaya. Gaskiya ka rike sarkin gida, ka bi Qur'ani ka bi 'yan gida. Shewa Abdul Jabbar Nasiru jarumin namiji kaifi ɗaya. Gaskiya ka rike sarkin gida, ka bi Qur'ani ka bi 'yan gida. Shewa Abdul Jabbar Nasiru jarumin namiji kaifi ɗaya. A fitar cin wajen fili kuma bai da kyan hali balle a hanzari fuffukan ilimi tsoko yake yi naɗi da ƙaho ya jaguri ya ki mai tamakar gunki kuma bai da farra a mai ɗan kwagiri duniyar ilimi ta bayyanar gudu mai gwagwame ta ya tankiya. Gaskiya ka rike sarkin gida, ka bi Qur'ani ka bi 'yan gida. Shewa Abdul Jabbar Nasiru jarumin namiji kaifi ɗaya. Fito ku faɗi in kun sani wanda ya fi sharifai gaskiya ko ko wanda ya fi su ga annabi ko ya fi su a kwazo juriya kulle ba zai iya kai ku ba ko ku dinga musu ko tankiya ha tuburu hana kamo kawai karkurin kawa gangan kwalliya. Gaskiya ka rike sarkin gida, ka bi Qur'ani ka bi 'yan gida. Shewa Abdul Jabbar Nasiru jarumin namiji kaifi ɗaya. Shewa Abdul Jabbar Nasir za ya buɗe littafai dangane in kana da bukata zo gida dan ka san a karatu ya gani dan waɗansu littafan babu su ko kuɗin su da tsada ko wani yayi ma girma kun ajiya ko saboda sha'unan duniya. Gaskiya ka rike sarkin gida, ka bi Qur'ani ka bi 'yan gida. Shewa Abdul Jabbar Nasiru jarumin namiji kaifi ɗaya. Ga lafirare ganin zawiya kaji inda karatu ya yi guri kuma kyala littafan zamani nemi wanda aka yi tun wurwuri don waɗansu tana sabon bugu sai su sauya kalamai na guri ko canza guri ko su cire don su yi wa musulmi danniya. Gaskiya ka rike sarkin gida, ka bi Qur'ani ka bi 'yan gida. Shewa Abdul Jabbar Nasiru jarumin namiji kaifi ɗaya. Ilimin addini ko gine wani na gefe wani can ciki birnin ilimi kuma annabi Ali ne kofar da ta kai ciki da faɗin akadin can lokacin magiya aliki ta bakin ciki baya sun yanka amma kuma yanzu ta miƙe ga gaskiya. Gaskiya ka rike sarkin gida, ka bi Qur'ani ka bi 'yan gida. Shewa Abdul Jabbar Nasiru jarumin namiji kaifi ɗaya. Hazu burhana kumu idan maganar da kuke ta ya asali shurafa manzan Allah ya ce a rike a biya tun asali karka yarda da waiwaye dan uwa daga Qur'ani ta ya ali haka nan Allah ya nufa ya so ya umarci imamil anbiya. Gaskiya ka rike sarkin gida, ka bi Qur'ani ka bi 'yan gida. Shewa Abdul Jabbar Nasiru jarumin namiji kaifi
sake kuma shi dan ya kabar dogo mai ya ta zugar karya fure take ba ta da ko daya gaskiya ka rike sarkin gida ka bi Qur'ani ka bi yan gida Shehu Abdul Jabbar Nasiru jarumin namiji kai bi daya kai kadai ka iya kai za ka yi ubangiji ya da dama juriya Allah ta yama ya mai jan hali kai ta murkushe mai yin gaskiya ka riga ka jagun shewa Nasiru mai himmar gyaran diya shewa Nasiru babban masani malamai da yawa yayi tarbiya gaskiya ka rike sarkin gida ka bi Qur'ani ka bi yan gida Shehu Abdul Jabbar Nasiru jarumin namiji kai bi daya zan tsaya yaran me ka bai dukan shuhada mu kwatanta yan maza daga Adam har kan Qaimu ga Zulaiha da Fati Markiza assalamu ala annabi da aliyu majigun fayaza assalamu ala sibikon nabi ayyadaini shababban yanzu ya gaskiya ka rike sarkin gida ka bi Qur'ani ka bi yan gida Shehu Abdul Jabbar Nasiru jarumin namiji kai bi daya assalamu alaiki Fatima ga Uzairi yana neman guri ke kadai zaki ke an ka bari ke ce kika karbar hanzari sai da zara na darkuta gaban ke na san hanzari sai da zara ya Fatima ki dana min kwazo juriya Maulati Masuma Mansuba مظلوما اللهم جمع شمل أمة نيجيريا واجعل حريتهم تحت قيادة السيد إبراهيم الزقزقي حفظه الله اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم وأهلك أعداءهم وأيد إمامنا خملئي وقائدنا الزقزقي وانصر جيوش المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين اللهم كن لي وليك الحجة بن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه الطاهرين في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه